Yana Titau, Danga, Titau Star, Arewa, Edio, Hussaini chasu ne. It is young Amine on top. Alaji, YAT Production. ta suna ka shiga kwana biyu ban ji ka ba. Edio batun yar alajin Shi ne. yasa naga duk gajejje me gashin kanka ya tattaje. Edio menene kan mafitan? Chasu wanne ne mai matsalan hajiyan koko alhaji ne. Edio alajin ne mai matsala kullum batun shi sai mai dola. Chasu yarba Ba ta da matsala. ka mata diyon ko ta kula. Tabbas kan takula. Afafuran ya na ganku haka ne. Yan hami batu yar alhajin ne. Yawa, Ya abokin mu ne. shi yasa na ga dunkun jajjeme. Yan ami menene mafita? Zan baka shawara in zaka ɗauka. Abokina to faɗa in ji ta. Eliyo mu je mu samu babanta. Yan hami alhajin nan mai mota. Lalle shi ne je mai mota. Ha, bari kana son ta ba. Na tabbata ina son ta. Allah casu. Kai tashi mu je mu gidan. Edio gidan nasu da mu je. Tabbas nan za mu je. Mu je mu fayyace wa hajiyan nata. Oke haka za a yi yon ami. Kuma kai alkawari zaka aure ta? Tabbas zan aure ta. In mun je to saka nanata. Ka tsaftace kalamanka ka inganta. Casu wannan kamar motan babanta. A yon ami ni na santa. Kai yaro zo man. Duba hajiya shin tana falo? Hajiya na falo. Yon ami za mu garisa ne? Mu karisa mana gunta. Sabga ba motan babanta. Shi ne babanta. Kace shi ne babanta? Shi ne babanta.